yin nadama akan kudan wajib ne. Nima yana tare da samu bana ajiya wanda ya san min. Abinci kunu ko kamu tsani bai takura min. Ni dai ba na karya karke min domin harai zai cuta min. Shi yasa kullum da faɗin ke ce zaɓi na. Sanu na nan tafe a san wata rana zan tsallake. Abinda kika so na yi miki a zuciya babu zanen rake. Ina na shigo na yi kwance ta dole kar na mashin take. Na so ku kun guje ni wai shin wa zai kula da ni? Wa ya san da ni? Ina zo ba na so biyo rabo. Inda rai wata ran da akwai rabo. Isha kuwa ta soyayya na san da akwai sabo. Ni na kina so kika ce kin ce ciko. Ban ba ni da ce kuka gina hawaye zai zubo. Allah na nan shi ne zaye. Shi ɗai shi ne zaye. Shi ne zaye. Shi ɗai shi ne zaye. Salam alaikum ba na kinku ba na ƙaunar akiku ba na san ku ban so a gunku. Bale ai min nazarku idan taimako tilas ya tashi zan nemi gidan ɗayanku. Hakuri ya kai ni inda ban tsammani ba.